Assalamu alaikum jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Surajo. Ina zo muku da update akan CEX dangane da waitlist da suka fitar. Mutane da yawa sun yi wannan waitlist din a baya ba tare da sun sani ba. An yi shi ne ta bangaren cin wani tax da aka yi can a baya, ba kowa bane ya san yayi shi. To wanda bai ba zan nuna muku yanda za ku yi, idan kuma kayi za ka gane alamar kayi. Idan yau ne fara shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Idan kuma a Facebook kake kallon wannan bidiyo, to ka daure ka yi following dina, sannan ka danna min liking. Mu shiga cikin bidiyo. Kamar yadda kuka gani na rubuta a farkon wannan bidiyon, da kuma abin da na faɗa shine shi wannan abin da za ka yi, to ana tunanin ta wannan hanyar ita ce za su bi domin su tura ma kowa haƙƙinsa ta wannan airdrop ɗin. To da farko za ka taɓa gurin kamar haka. Idan ka taɓa ga inda za ku ga sun rubuta muku welcome to the future of engagement tools ɗin nan. To abin da za ka yi nan shine kai tsaye ga inda aka ce get start, za ka taɓa get start kamar yadda kuke gani. Ga nan mun taɓa get start. To me suka ce a danna? Za a danna referral code. Shi wannan referral code ɗin ga nan zan rubuta muku ga nan, in mutum zai iya ɗaukewa. To in kuma za ka ɗauke, zan rubuta a description na wannan bidiyo da kuma saman wannan bidiyo, sai ka kwafa sai ka je ka sa. Shi za ka sa musu, wannan shine referral code ɗin. Sai ka taɓa inda aka rubuta get a new ɗin nan. Invalid referral code, okay invalid. To bara zan rubuta muku wanda za ku sa a gurin, ba dole sai wannan. Mu gwada wannan mu gani in shi ne. Bara mu gani. Yawwa, to kun ga wannan shine ma referral code ɗin, wancan yaƙi. To zan aje muku wannan referral code ɗin a description na wannan bidiyo. Wannan shine referral code nasu, ga nan a ƙasa zan aje muku inviting code, ga nan 3UXEI ɗin nan shine referral code. Zan aje muku shi a description sai ku ɗauka. Ga nan zan yi copy ɗin shi sai in aje muku shi. Referral code ɗin ga invite link nan gurin, nan kuma referral code. To zan aje muku wannan referral code ɗin sai ku je ku ɗauka ku yi amfani da shi. Kamar yadda kuke gani na riga da na abin ga wa'ancan sun ƙi ne, amma wannan shine referral code ɗina. Zan aje muku shi sai ku je ku ɗauka ku yi amfani da shi. Wannan kenan, kamar yadda kuke gani na riga na yi. Suka ce ga nan. To muna tunanin dai ta nan za su tura mana shi token namu. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan a Facebook kake kallon shi, to ka daure ka danna mun alamar following. Idan kuma ka taɓa yi mun following, to ina neman alfarma da ka daure ka danna mun liking. Ma da bidiyo na gaba.